sauti daga Studio Bila. ABDUL PK ne. Kin ga lokaci bai yin jira ne, lokaci na ke ce na yi tuntuwa a soyayya ke kaɗai ce dadina. Ga lokaci bai yin jira ne, lokaci na kai ne na yi tuntuwa a soyayya kai kaɗai ne zaɓina. Kin ga lokaci bai yin jira ne, lokaci na zan baki hanzari na ce bai sa gajiya tunda yau na ganki tunda sun sani ni ke sanki har sun yau burki sai ku dan matsa na yau nisa a cikin kaunarta. Ga lokaci bai yin jira ne, lokaci na kai ne na yi tuntuwa a soyayya kai kaɗai ne zaɓina. Inda zani zana jaka bani barka na yi tuntuwa a soyayya ni kai ne na ɗauka. Su makaho ne a cikinsa gani na farka sai dai gamo da kyakkyawa mai faraniya. Kin ga lokaci bai yin jira ne, lokaci na ke ce na yi tuntuwa a soyayya ke kaɗai ce dadina. Kaga lokaci bai yin jira ne, lokaci na kai ne na yi tuntuwa a soyayya kai kaɗai ne zaɓina. Na ji daɗaɗen kalaman ki kin yi farka a cikin raina sun saka ni na yi waka na yi tuntube kibiyar kauna za na ɗauka za na in rubuta in karanta dan na ɗauka. Kaga lokaci bai yin jira ne, lokaci na kai ne na yi tuntuwa a soyayya kai kaɗai ne zaɓina. Kan mata kuto kun gani na yi wasa ɗan kirki kun sani babu tura kuwa gani na laitini an yi an faɗi bai ƙarewa cikin duniya. Kin ga lokaci bai yin jira ne, lokaci na ke ce na yi tuntuwa